cikin fadar Atiku Abubakar ta wazirin Adamawa zan zame masa hadimi domin in samu albarkacin wannan fadar. A cikin ku akwai mai tafiya? A gani ni ma zan je. Ba inda zan ni ba inda zan banda ni wallahi. Billahi azim banda ni ba za a je ko'ina da ni ba. Ga ma riga tsinka jaka duk wani abin alheri idan ya taso a ƙasar nan da jihar nan sai a ce sai a Atiku Abubakar shi kare da mutum. Shi kare da mutum. Sannu kaga tausayi ko? Sannu kusa na inuwa. Ai inuwa kake honorable. ba rana ana Ai inuwa kake. Daure honorable. Duk wanda ya ja da ikon Allah sai ya ci kasa. To ga irin tana. A jira da ma aminci da isa gami da yarda. Gada amina gatan duk mai fadi a yarda. Har alihi kasa da sahabbai suna da tsada. Ka biya ni gari na ba wallahi yau sai ka biyan gari na ina nan ba inda zan je. Mai gida lafiya? Wani yake faruwa da ita? Wayo Allah! Inna lillahi! Mai gida, bude bikin wace da rana. Umma ni ne fa. Kai ne wa? Ni ne bakoji umma. Bakoji? Me ya same ka haka? Sahihin labari na jiyo umma daga fadar mai gari mai cike da farin ciki da ci gaba. Mai girma Lamidon Adamawa Muhammadu Barkindo ya ba wa Alhaji Atiku Abubakar sarautar wazirin Adamawa. Ashe Wani da gaske abba. Ya ba da sarauta inda ta dace. masha Allah Allah abun godiya. Farar taburma farin cikin mai bakunta. Alhaji Atiku Abubakar ka zama ruwan korama ashe ayi wanka da kai. Kaga ta kowa taka tayo ya gani mai takama da ikon Allah. Wannan haka yake abba. Alhaji Atiku Abubakar Abubakar sai ta Allah ta yi. Allah ya ja zamanin wazirin Adamawa saddaunan ganye. jama'ar fada abinda yasa na tara ku ana. Lami dan Adamawa dattijo ne yana da zurfin tunani. Shi isa ya ɗauki wazirin Adamawa ya baiwa Alhaji Atiku Abubakar. Alhamdulillah. Domin babu wani kaf Adamawa state din nan wanda ya cancanci a bashi wannan mukami da ihuci Alhaji Atiku Abubakar. Mun farin ciki. Domin shi Alhaji Atiku Abubakar wazirin Adamawa Sardaunan Ganye ka san dubu ta san ka. Linzami ka fi bakin kaza. Gulungula sa doki ba ka da ɓargo haddiri malafar duniya sama kewa yaro nisa. Mai gidan Alhaji Umar Jidda Fariya mun gani mun shaida mun tabbata zuciyarka babu mugunta. Ga kuma sabon turakin Adamawa shine Alhaji Aliyu Atiku Abubakar dan attajiri jikan sarki. Ka jefa ka cafe zauna a kujerarka da ikon Allah. Wannan rubuto ina ta yin magana kai baka magana. Wasu daga can sun ce an bashi dagaci. Wasu daga can sun ce an bashi mai anguwa. Wasu kuma sun ce harɗo. To, abu ne zai gashi lalibe ne a duhu. To ni